fa fita kai majalisar nan. Thank you. Mr. Norman, I'm going to speak in Hausa or you can speak in English. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyyil karim. The right honorable sir, the principal officers, members of this great house, members of the clerk and members of the team, gentlemen of the press, people at the gallery, Assalamu alaikum. Right honorable sir, my name is Musa, my father's name is Adamu, I'm a people of Hausa, Fulani Indian, and individual of Puntua local government in Katsina State. I attend my primary school and attend my secondary school, the GPA within primary school Puntua, Puntua, and I have a diploma in Polytechnic Katsina Hassan Usman, and I'm a graduate of Usman Hamza University of BASA, and also a graduate of Public Administration, Master's of Public Administration in Ahmadu Bello University area. And at one time, a member of this great house, I feel honored to be in the midst of my family because this is where I begin and this is my conference and I remember and I'm proud of her. I'm married to the children. I serve in various capacity with the privilege given to me to serve as the Honorable Commissioner in this our great Katsina State, which at one time Honorable Commissioner Mr. Rural and Social Minister of Sport. At one time, Honorable Commissioner of Local Government Assistance. I was one time Honorable Commissioner of Agriculture, and the past previous government, and the Honorable Commissioner of Water Resources. I served politically, I served in a different capacity, and part of the Conference Council and the Chairman of Inauguration for the last assignment that I did. This is not as a judge of the first, and here I have a button, speaking for your faith. As one of five members of this great house, in front of my family, which for your lessons meeting, sir. Thank you, Mr. Norman. Honorable members, the nominee has introduced himself. If you have any question for him, the floor is open. Honorable Total. Honorable Puntua, where are you? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you very much, Mr. Speaker, my distinguished honorable colleagues. Na tashi a matsayina na ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Funtuwa local government mai albarka inda nomini na kwamishina ya fito. Wato Honorable Musa Adamu Funtuwa wanda aka fi malakari da Glo. Mr. Speaker, yau rana ce ta farin ciki ba ga mu al'ummar Funtuwa ba da ita kanta majalisar dokoki ta jihar Katsina saboda ɗanta ne wanda ya yi aiki a cikinta a shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2007 a matsayin ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar Funtuwa a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Alhamdulillahi bayan ya yi ɗan majalisa shekara ta 2003 zuwa 2007 an ba shi kwamishina a shekara ta 2007 zuwa 2009. Ya ƙara zama kwamishina shekara ta 2009 zuwa shekara ta 2011. Ya ƙara zama kwamishina shekara ta 2011 zuwa 2014.
sannan da gashin kanshi Mr. Speaker, 'yan uwana 'yan majalisa ya aje mukami, yana kan mukami ya aje don ya dan samu hutu lokacin da gwamnatin former governor right a wannan his excellency Aminu Bello Masari ta zo ta ga kwazon shi, ta ɗauko shi, ta ƙara ba shi kwamishina a jihar Katsina. Mr. Speaker, 'yan uwana 'yan majalisa, tun daga shekara ta 2019 har zuwa yanzu lokacin da wa'adin ita gwamnatin baya ta ƙare, ya yi nasara a cikin gudanar da al'amuran shi da ya yi. Sannan kuma gogaggen ɗan siyasa ne Mr. Speaker, 'yan uwana 'yan majalisa, dukkan mu siyasa ta kawo mu nan gida. Honorable Musa Adamu Funto gogaggen ɗan siyasa ne wanda ya bada gudunmawa ga al'ummar jihar Katsina wurin zaɓo shugabanni na gari wanda suka ciyar da jihar Katsina gaba. Da wannan Mr. Speaker, al'ada ce ta wannan gidan. Ina son wannan members su ƙara sani cewa muna da al'ada. Al'adar da muke da ita a wannan gidan ita ce idan mutum ya taɓa zama ɗan majalisa a cikin wannan gidan, aka turo shi don a yi mashi screening ya zama wani abu a cikin jihar Katsina. To wannan screening ɗin da aka taɓa mashi a zaman shi na majalisa, ita majalisa ta riga ta san shi. You don't need wani screening daga mu 'yan majalisar dokoki na jihar Katsina. Saboda haka, traditionally Mr. Speaker, abin da muke shi ne duk wanda ya taɓa zama ɗan majalisa, muna da wani abu da su wani rubuta suka kawo na cewa bawo algo. Da Allah da annabi ina roƙon honorable members, duk wanda zai magana akan honorable Musa Adamu Funtuwa ya zanto cewa zai mishi fatan alkhairi ne, amma ba wata tambaya ba ga mutumin da ya kusan shekara 18 yana bauta ma jihar Katsina. Ba san irin tambayar da ake so a mishi. Saboda haka nake roƙon 'yan uwana 'yan majalisa da Allah da annabi kan wanda ya bashi ya buɗe takarda, ya duka, ya yi godiya, ya wuce. Kuma members, ina muku fatan alkhairi. Allah ubangiji ya saka mu kowa da alheri. Na gode. Honorable Dandulu. Honorable Dandulu, go ahead. Mr. Speaker, honorable members, select at the table, people of the press, people of the gallery, Assalamu alaikum. Kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, wannan nomini da ke tsaye mu ba wai mutum bane, kuma mutum ne wanda ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a hidimar siyasa, musamman a gwamnatocin da suka taho tun daga fara demokuraɗiyya har inda muke yanzu. Kuma bisa wannan kamar da ɗan uwana ya ce, abin alfaharin mu shi kuma tsohon ɗan majalisa ne wanda ya je waɗannan matakai. To wannan ya zama abin alfahari gare mu. A bisa wannan ni ma ina kira ga 'yan uwana 'yan majalisa da mu ba da goyon baya ga abin da wani rubutu ya kira, amma ni ma mazaɓa ta ce mu bar shi ya gaisuwa ya tafi. Allah kuma ya sai alheri ya musu jagora. Assalamu alaikum. Honorable colleagues, gida ya yarda roƙo da ɗan majalisar Funtuwa ya yi a matsayin shi na tsohon ɗan majalisa abokin aikinmu a baya. Gida ya yarda ya amince a ba shi dama ba tare da an mai tambayoyi ba ya tafi ya bar ya godiya ga 'yan majalisu. Tun da gida ya amince, I think Mr. Nominee, I will allow the nominee to leave. Thank you very much. I wish you good luck. You may now leave. Thank you. Clerk, the second nominee. In person of Honorable Hamza Suleiman.
Honorable members, the person standing before you is Honorable Hamza Suleiman Pascal. He has been nominated for the post of Commissioner, and I will allow him to introduce himself to you. After that, honorable members may ask him questions if they wish. I am sure you have the CD on the table. Thank you. Mr. Dominic, you can proceed. For the appointment as member of the State Executive Council. For nominating me to serve under his administration. It is an honor I hold in high regards, and if given the opportunity, I pledge to continue to serve effectively and efficiently. Right, Honorable Speaker, sir, distinguished members, my name is Hamza Suleiman. I was born on the 18th of February 1979 at Pascal Town in Pascal local government area of Kaduna State. I attended Pascal Primary School from 1985 to 1991, where I obtained the primary school living certificate. I then proceeded to Government Secondary School Banakashi 1991 to 1993 for my junior secondary school certificate. In 1993, I gained admission to Government Science Secondary School Dutama, where I obtained my senior secondary school certificate examination SSE in 1996. Right, Honorable Speaker, sir, I started pursuing my higher education by enrolling at the Kaduna State Polytechnic area, now the Polytechnic, where I sat and passed the interim Joint Matriculation Board examination IJMB in the year 2000. I then gained admission into Bayero University, Kano in the year 2021, where I graduated with a Bachelor of Arts degree in History in 2004. After completion, the mandatory NYSC program at the Department of Humanities and Government College Senior Kaduna from 2005 to 2006, I enrolled and successfully completed a master's degree course in public policy and administration at the Bayero University, Kano from 2006 to 2008. Right, Honorable Speaker, sir, distinguished members, in order to acquaint myself with a global trend in information technology, I enrolled and obtained an intensive certificate in computer application from the Center of Information Technology, Bayero University, Kano, and diploma in computer from Government College, Kaduna Cyber Cafe
and Computer Training Center. Having come from the family background, his commercial activities are farming and business, and a commercial farmer, a businessman, and also a politician. Thus, I am an active and loyal, reliable member of All Progressive Party APC. I am the immediate Tax Commissioner for Environment in Kano State, a position I held from 2015 to 2023. And based on his track record and his performances in the previous administrations, right from the 2015 to 2019 as a Honorable Commissioner Minister of Environment, secondly from 2019 to 2023 as a Honorable Commissioner Minister of Environment again, and his performances, because what we have heard from the Minister of Environment, actually we have not had a commissioner like him, because he transformed the ministry, and he has his initiative to partner with international development partners to bring developmental projects in Katsina State. We have something like UMAP. We all know that yes, UMAP has done a lot in Katsina State and has contributed in transforming the environmental aspect of Katsina State in general. And secondly, we have another program known as RAM. RAM helps in improving the rural access, and this is initiative. Actually, he helped the previous administration to actualize the mission agenda of the administration. So, and again, the new map itself is now an artificial, which is an extension of the new map. And second phase of the new map project has been awarded. You can all see it in Jibra and Katsina. But that's apart from the previous phase one done in Jibra, Katsina, Kuntua, Malampashi, and the rest. And we have the ecological fund fully or effectively utilized under his supervision. So actually, based on his performances in second term, this is his third term of acquiring the previous house. So definitely, he deserves to be commended and even to be recommended for the third term of commissionership. And I plead with the honorable members, since this one is his third term, so I plead with the honorable members to allow him to talk about and to. Thank you very much, my honorable colleagues. Na gode kwarai da gaske ga baki majalisar dokoki da ka ba mu dama in ce wani abu da wannan bawan Allah da mai girma gwamna ya turo mana domin a tantance shi a matsayin kwamishina. Dan uwana ya yi magana da wani yare na bari da yaren. A wannan bawan Allah da ya taɓa a gurin nan rabon kogon ne. Ita ma idan gurin ne. Ina roƙon ɗan uwayen majalisu a abokanan aiki na da kamar wanda ɗan majalisar kuntura roƙa da shi ɗan majalisar tasiri wannan bayan Allah ko ya san har da sanin tasiri wanda tasiri ya san shi cewa mutum ne da girkacce wanda
inda aka sa shi aiki zai wuce nan ko mutum ne mai amana mai rikon amana kuma mai tafiya ya nemo da jihar Katsina aiki ba sai an sa shi ba. Kamar ɗan majalisa a wata ake yin fasayen kuɗi, Hamza Sule ya yi aiki tun daga tun sauran alfanu yake tafiyar wannan jam'iyya tamu tun sauran ansarin tun sauran 11 yana aiki a ƙarƙashin tsohon sanata na shiyar kantuwa. Kuma tun a lokacin wannan bayan Allah yake da su ƙoƙarin shi ganin ya tafi ma al'umma. Har Allah ya kawo gwamnatin tsohon gwamna mai girma Ballafin Katsina gwamna Aminu Bello Masari ya naɗa shi kwamishina na muhalli. Kowa ya san irin ayyukan da yana bayan nan musamman ɗan kaɗai ta tafiya Katsina na numfashi tuntuwa har ƙaramar kuma sabuwa. Ina tunanin a gurguje babu lokacin gwamna ɗin da ƙarfi bai kai mata ayyuka guda uku ba. Ina roƙon ƴan uwa na abokan aiki na yin majalisa na Allah ya zuwa min gurin su kawai na uku tunanin da zan shi wannan gurin. Ba sai an ɓata lokaci ba an yi shi wani tambayoyi ya gaida mu ya gaida suka da sauran mutane ya tafi ya yi shi fatan alkhairi ya zo ci gaba da aiki. A ƙarshe ina godiya da mai girma gwamna ya sake da haɗa mana wannan bayan Allah domin ya yi jagoranta a wannan majalisa ta zartarwa. Muna godiya ƙwarai da gaske abokan aikin da Allah a ƙyale shi ya gaida kowa da kowa ya tafi ya yi shi fatan alkhairi ya ci gaba da yawan da aka ɗana aiki inda aka ɗana ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wani wajen kankara. Wajen kankara. All the principal officers, my honorable colleagues, members of the management, wani abin da zan kara kan Hamza da shi ne kuma maka san ko shi waye teleconference din ɗaya da shi mun ka san abubuwan alheri da ke maka mana especially da abubuwan da ke damun gwamnati nan shi kullum tsaye yake ya tabbatar da cewa ya kankar take da na lafiya ya fasari a sabuwa mu tsakaninmu da shi ya taimaka mana ya taimaka ma gwamnatin da ta wuce kuma da cikin wannan gwamnatin alhamdulillah mu ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara alfahari da wannan gwamnati da Allah a wurin mu ta ƙara ko ɗan mu ɗan uwanmu da kawo cikin wannan gwamnati saboda haka mu muna alfahari da abin da Allah ya yi ya kawo ta wannan wuri kuma muna kira da dukkan mutane ba da haɗin kai da kafa da cewa wannan ɗauka namu mai ya zama kwamishina wanda ya zama aiki a wannan gwamnati saboda haka nan muna fata da yake kuma da duka da yan mutane suka ba mu dama wannan ba ana yi ina fata muku Allah ya san duka kuma lafiya Ɗan uwana ‘yan majalisa dokoki ta jihar Katsina kowa ya ji roƙo da bayanai da suka gabata daga ‘yan majalisun dokoki na fasari da na sabuwa da na ɗanja a kan wannan nomin da yake a gabanmu kuma mun duba CDD shi mun gani to akwai wani mai son ya yi tambaya ko gida ya amince da roƙon da ‘yan majalisa suka yi. To in na fahimta gida ya amince da roƙon da ‘yan majalisa suka yi, honorable Hamza Suleiman Fasari zan ba ka minti ɗaya ka wa gida godiya sai ka yi ba a zo insha Allah. Bismillah nan kana iya godiya da gida. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Mungkin kita rakyat beranak sudah ya macam mungkin kita president officers
‘yan majalisa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina godiya matuƙa da har kuka amince ko gayyace ni na zo na tsaya gaban ku, kuma ina godiya da sashedu ko da haka da aka yi. Ina fatan Allah ya ƙara ban damar ci gaba da yi wa wannan majalisa mai albarka biyayya. Na gode, na gode, na gode. I wish you good luck. You will now leave. Thank you. Yeah. The next nominee. Assalamu alaikum. The next person on the list is Honorable Ishaq Shehu Tamai. Honorable members, the person standing before you is Alhaji Honorable Isa Shehu Tamai, who has been nominated for the post of Commissioner. I will allow him to introduce himself to you. After that, honorable members will ask him questions in English. I am sure you have the CD on the table. Honorable nominee, kana iya magana da Hausa, kana iya magana da Turanci, ka gabatar da ɗan taƙaitaccen tarihi ka a group. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير الخلق سيدنا محمد الفاتح الكاتب وعلى آله وصحبه. Mai girma shugaban majalisar dokoki na jihar Kaduna, Right Honorable Nasiru Yahaya, mai girma mataimakin shugaban majalisa Honorable Abdulrahman Wanda, shugabannin majalisa, sauran majalisa, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Isaka Shehu Dabai. Ana hira a garin Dabai 11 ga watan Yuni shekara ta 1970. Na yi makarantar koyon larabci a jihar Katsina Arabic Teachers College a shekara ta 1989 zuwa shekara ta 1994 inda na samu certificate karami da wuka na college. A shekara ta 2003 na je Kaduna Polytechnic na yi karatun diploma shi ma a ɓangaren larabci shekara ta 2003 zuwa ta 2005. A shekara ta 2013 na je jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria na yi karatun digiri shi ma na larabci a shekara ta 2013 zuwa ta 2016. Na yi aiki na koyarwa a Islamiyya kimanin shekara 10. Na yi a firamare koyarwa kimanin shekara 10. Na shiga hidimar siyasa a shekara ta 1992. Na yi kamar ne ko na cikin takarar shugaban ƙasa a lokacin wanda ake kira Befar Bakilo. A shekara ta 1999 na yi kamar ne na marigayi
Junaidu Mamuda ɗan tumaki Allah ya gafarta musu. A shekarar ta 2023 na yi tawajen na mai girma Distinguished Sanata Abu Ibrahim. A shekarar da ta 2023 har zuwa ta 2015 lokacin da ya ɗaga takara. Na yi takara ta majalisar jihar Kaduna a shekara ta 2011 na ci primary election a tafiyar CPC, amma Allah bai sa da ci federal election a wani lokacin. Na yi takarar chairman a shekara ta 2022 na lokacin gwamnatin Najeriya, kuma na yi takarar House of Rep a shekara ta 2023. Na yi aiki a majalisar tarayya a matsayin mataimakin mai ba a shawara a shekara ta 2023. Na yi kuma mai ba lamba shawara a shekara ta 2011. Mr. Nomini, ina ganin mai takaita mun ji daga kusan tarihin ka. Ɗan uwana ɗan majalisa kun ji daga kusan tarihin kuna da CV shi. Ina ganin za mu ba ɗan majalisa mai fitar kamar hukumar ɗanta kuma lida na wannan gida dama domin ya yi bayani da ba ta kusa. Bismillah. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الكريم. mai girma a kakin majalisar dokokin jihar Katsina, sauran 'yan uwana 'yan majalisa a kawun majalisar da ma'aikatan kuma suke kallon mu a wannan majalisar ba ta asibiti da rahmatullahi sallallahu alaihi wa sallam. Mai girma wannan nomini da yake gaban mu honorable Ishaq Shehu Gabari a ɗan asalin ƙaramar hukumar Danja ne, kuma na miƙe domin in aminta da wannan zaɓe da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya yi na a bashi muƙami na kwamishina mu zo a tantance shi. A matsayina na wakilin shi na aminta da wannan nomini nashi, kuma ina roƙon 'yan uwana 'yan majalisa kamar yadda kuka ji daga bakin shi, ayin da zan yi kaɗan ne wanda a nan gidan dai mun sani nan gida ne na al'umma, kuma gida ne cike tsintin da siyasa, wanda siyasa ta kawo mu ta kawo ita kanta gwamnatin da muke ciki. Wannan bawan Allah jajirtacce ne. Idan aka ce jajirtacce to ana nufin mutum ne wanda idan ya tinkaro abu to gaskiya zai kaucewa kuma zai nuna gazawa. Wannan gwamnati da muke ciki a yanzu, idan za a rubuta tarihinta, wato shi kan shi mai girma gwamnan jihar Katsina, to a tarihin siyasar shi ta zama gwamna. Allah ya sani wannan bawan Allah honorable Ishaq Shehu Gabari, to za a ga sunan shi a ciki ba wai a waƙa kawai ba. A aikace yana ɗaya daga cikin waɗanda suka assasa wannan takara ta mai girma gwamna, kuma ya riƙe amana. Aka zo aka yi wannan hidima, Allah ya ba su sa'a ta primaries, kuma Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya ta secondary election. Ba a taɓa samun shi da wani naƙasu ba, ba a taɓa samun shi da cin amana ba. Bawan Allah nan honorable Ishaq Shehu Gabari, shi ma kamar yadda ake ce ma mai girma gwamna ɗan amana, to shi wannan jikan amana ne. Ya faɗi ayyuka da ya yi, kuma idan muka kalli CV da ya kawo, za mu ga cewa
referees ɗin da ya rubuta to bai kamata a tambayi siyasa a ciki ba, bai kuma kamata ba don ya zama dole ba a ce sai an kawo mutum an tantance shi. Akwai sanata kakan kuntuwa zon sanata Abu Ibrahim wanda yana cikin wanda ya rubuta cewa in ana bincike wani abu a tambaye shi. To a wannan gwamnati in za a yi mata adalci wanda duk wannan bawan Allah zai sa mu hannu to ya kamata ya wuce. Na biyu, duk asibitin ɗin da aka kawo a jihar Katsina babu wanda ya rubuta mai girma gwamnan da yake ci a matsayin rafirin ɗin shi sai wani ya rubuta ce rubuta. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana 'yan majalisa duk da cewa ba kuma zuwan shi bane na farko a wannan majalisa, ya taɓa zuwa kuma wannan majalisa mai albarka ta wanke shi an ba shi kantoman ƙaramar hukumar Danja. To ina roƙon ku arziki da wannan ɗan maganganu da na faɗi daga ƙarshe a amanar shi da ƙoƙarin shi da kiyaye addini mai girma sarkin Kudun Katsina hakimin Danja yana cikin waɗanda ya naɗa waɗanda za su kama shi aiki kuma su taimaki al'umma ƙaramar hukumar Danja wanda ya ba shi kadinin Islam na sarkin Kudun Katsina. Da wannan ina ƙara roƙon arziki mai girma kakakin majalisa da sauran 'yan uwana 'yan majalisa da a bar shi duk da bai taɓa yin majalisa ba. Muna roƙon arziki ya ɗauki hular lida ya ɗora ya tuƙa ya tafi. Muna godiya Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable Baburi, go ahead. Bismillahirrahmanirrahim. Mai girma honorable speaker, Deputy Speaker, House Leader, distinguished my colleague, honorable members, people at the gallery. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma honorable speaker na miki a wannan wuri da albarka ni kira ga ɗan uwana ɗan majalisa mu amince da wannan bawan Allah da ke a tsaye sa shehu da bai duba da cewa honorable Ishaq shehu da bai kamar yadda ka gani a cikin sirri din shi mutum ne wanda ya jajirce tsawon lokaci ya bauta ma wannan jiha ta na kowane sakta masa especially abin da ya shafi bangaren siyasa a jihar Katsina. Kasancewar shi na dattijan matashi kayan da Allah mutum ne wanda ya damu da hidimar matasa wanda kuma kowa san cewa duk wata al'umma da matasan da take kama idan kawai kasance ba a cikin matashi ba kuma kenan akwai bara wannan ba Allah mutum ya jajirtacce wanda ya dage wajen taimakon matasan mu masu especially abin da ya shafi babu tanja kuma ko ban baki da mun wani musika lokacin da aka ambaci tanja to dama mun ba ko ne yesu mun san duk abin da ke faruwa a tanja kowa da sai saboda haka mun san cewa wannan mutum insha Allah idan aka ba shi dama sai iya bakin kokari shi ne kuma jajirce mu kawo ma jihar da ci gaba kamar yadda kuka gani a cikin CBD shi a matsayin constitution wato distinguished senator Ibrahim to duk inda kuka wani shugaba ya cimma muradin shi ko kuma ya yi aiki yadda ya kamata dole akwai masu ba su shawara wannan bawa Allah shi ne sirrin abin da
shi ne sirrin kowane ci gaba da mutum sannan kuma yana da gaske wanda suka taimaka sosai domin kasancewar wannan gwamnati ta samu cikin nasara lokacin da ake yakin neman zaɓe na aikin shi gwamnan mu Umar Raɗa da kuma sauran duka mutanen na jihar Kaduna ya taimaka sosai. Saboda ina wata da wannan gaban ne nake fata nake kira ga ɗan uwana ɗan majalisa za a kyala wannan bawan Allah sai ne ci gaba da taimakawa jihar Kaduna ba tare da yin shi baya ba. Assalamu ɗan uwana 'yan majalisa mun je daga bakin abokan aikin mu ɗan majalisa na Danja da ɗan majalisa na Bakori bayanai da suka gabatar akan malami wanda ya fito daga constituency ɗinsu kuma mun ji roƙo da suka yi bisa da irin abubuwan alkhairi wanda ya gabatar da abubuwan da yi. Kuma ina so in tunatar da duba bayan mu wanda kuma yana da cikin manyan elda ɗinka na wannan yanki to yana ganin gida ya amince idan akwai mai tambaya ko kuma wani ƙarin bayani to idan babu gida ya amince wannan nauyi din za mu ba shi dama ya yi godiya domin ya tafi ya ba mu wani ya ci gaba da abin da ya kamata next item to yana ganin nauyi gida ya amince babu tambaya yana buƙatar ka yi musu godiya kafin ka tafi. Mun ce dai. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya kawo mu wannan farfajiya ta majalisa. Godiya ta tabbata ga shi shugaban majalisa da dukkanin abokan aikinsa kamar yadda annabi ya cewa wanda bai gode da mutane ba to Allah ma ba zai gode ba. Muna godiya ga Allah, muna godiya gare ku. Muna fatar Allah ya ɗaukaka wannan majalisa ya ɗaukaka jihar Kaduna ya ɗaukaka Najeriya baki ɗaya. Muna fata kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I think I will allow the memory to leave. Thank you very much. I wish you good luck. You may now leave. Thank you. Clark, the next nominee. Assalamu alaikum. The next nominee is Honorable Adamasi Lord Charity. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. أبي مسلم بن please. Honorable members, the person standing before you is Honorable Professor Badamas Lawrence Charity. He has been nominated for the post of commissioner. I will allow him to introduce himself to him. After that, the honorable members will ask him questions if they wish. I'm sure you have the CD on your table. Thank you. Honorable nominee, you can go ahead. Please. Thank you, sir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The Honorable Speaker, Right Honorable the Deputy Speaker Abdullah members representing other governments in the state, other distinguished invitees, Assalamu alaikum.
allo a gaban babana Malam Lawal Uban Malamai Karanci. Zan raba bayanai na kashi makarantu na siyasa da kuma awards da na taɓa samu a rayuwata. Na yi Challenge Primary School na gama 1976. Na wuce Katsina Teachers College na gama 1979. Na je Kafancan Teachers College na gama 1984. Na je Ahmad Bello University Zaria na gama 1987. Na je University of Lagos na gama 1981. Na je Bayero University na gama 1998. Sakamakon da na samu primary school certificate 1973. Na samu teacher's grade 2 certificate 1980. Na samu NCE 1984. Na samu digiri na farko 1987. Na samu digiri na biyu 1991. Na samu digiri na ƙarshe, digiri na uku 1998. Alhamdulillah. I think, Professor, I think it's okay because you are not new in this house. We can go to honorable parents. You have come to speak, go ahead. Thank you, sir. Mr. Speaker, we only stand on the already established protocol. My honorable colleagues, it goes without saying, the man standing for you, this is that time of appearing before this honorable house to be screened. The CD and his footnote he has just delivered before us now is clearly said. Without taking much of your time, the man standing for you is a grassroots politician. And since he joined politics, he has never stepped out of his constituency before town in Chelsea. He has always been there with the city. And one thing about Professor Madrasi, give him any assignment, any tax, he will be there for you before the appointed time. Having said this, I am soliciting on behalf of him and the entire good people of Toronto local government to please, having contributed in the past government, and I think it's out of his contribution, the former governor of Raka, Dr. Soni, years of appointing all nominating to serve in his cabinet. I'm appealing to please allow him to go, even though I am sure he may be able to give his own response to any political question that may come to him. Mr. Speaker, wani shi ne bukata ta cewa wanda ke gaban mu shugabanni 'yan siyasa ne tun da ƙasar sama. Ba tare da mun tsaya tambaya ba, duk da duk tambayar da na san Allah ya da Allah cikin ikonsa zai ba shi basirar ansawa. Kamar da faɗa sau uku yana zuwa gaban wannan majalisa ne ana tantance shi. Ina ganin
duk da kamar yadda wani faɗa bai taɓa yin majalisa ba, zuwa shi uku ɗin nan na tabbatar ya isa a ce an ba shi wannan damar, amma dai haƙƙi na gare ku, amma dai shi ina roƙon ku ba tare da tsawon tambaya ba a ba shi dama ya tafi, yayin da muka tafi mai yake hukunci akan da girma wannan duk umar da ya ba shi matsayin mukamin kwamishina. Na gode Mr. Speaker. Dr. Badamasi is a one-time special advisor in higher education, and he knows what he has done there. And later on, he became a commissioner of the state of education, and he also did a lot there. In politics, as Honorable Terence said, no any other person in Kastar State which is all the office of chairman, higher education, the SA, at the same time commissioner, and always living his own society without going anywhere. In that case, as a speaker, I assured Dr. Badamasi deserves whatever for that state or in that government. They have done a lot, and they have opportunity to be one part of the local organizing committee of how do I call it, local organization of elections committee of ESCO and the party organs in Kastar State, and I know what Dr. does there. So in that case, I'm also appealing to honorable members to allow Dr. Badamasi or Professor Badamasi to buy and go and continue giving the contribution I used to give to the Kastar State in general. I'm also calling my colleague to agree with this and allow Dr. Badamasi to buy and go and continue contribution given to the state, which everybody of us has known about this state in this week. Mr. Speaker, my honorable colleagues, gentlemen of the people of the gallery, Assalamu alaikum. Da abin da zan faɗa dai, honorable Turanci ya faɗa, ni ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba, ina roƙon honorable colleagues da tantance shi bisa in aka duba track record ɗin shi da academic qualification nashi da performances nashi a wuraren da ya yi SA ya yi commissioner, kuma wannan zuwa shi ne kamar na uku a wannan majalisa. Ya zo 2015 a nan majalisai an tantance shi, ya zo 2019 an tantance shi a wannan majalisa. Bayan da ya yi aika dama ya yi chairman na ƙaramar hukumar Charanci 2004, ya sake yi 2008. To inda aka duba experience ɗin shi da irin performance ɗin da ya yi a Ministry of Education, to bai kamata a tsaya wani ɓata lokaci ba. Da haka ina roƙon 'yan uwana colleagues da su amince ya zo ya godiya kawai ya wuce.
Muna fata Allah ya ba nasara. Na gode kwarai. Assalamu alaikum. Honorable Katina, you have any question or any contribution? Okay, you can go ahead. Honorable Katina. Go ahead. Mr. Speaker, kamar yadda muka sani cikin dokokin wannan gida idan ƙarfe 1 ta yi ana rufe zama idan ba a gama ba a je a yi sallah a dawo. To a duba a gani lokaci ya yi ƙarfe 1 daidai yanzu. Ko kuma idan gida ya yarda ana iya duk da shawara ta bada, ni ba na ce a yi suspending. Okay, yeah. I think Honorable Katina, you can say your contribution so that we can go for that. Okay. Did the House agree to suspend the House rules or to continue? Ina roƙon kasance Profesa a sassan da a sallah. Duk a kai kai. Ya yi godiya. Mr. Speaker. Yes. Mr. Speaker, I suggest we first finish with Professor, and after that then we go for prayer. Okay. Okay, no problem. I think Katina is a bit low. Can I just say what you want to say so that we can go on? Okay. Mr. Speaker, my honorable colleagues, thank you very much for giving me the opportunity to say something here. Mr. Nominee and Professor Badmasi, I have seen, going through your CD, you are one of the best products Kaduna State has ever had. Therefore, what I have seen in your CD, especially with regard to your area of specialization, physical and health education. If given the we have a lot of young and talented youth in our schools that their distance is not tapped. So what plan do you have if you are opportune to be the Commissioner of Education again? Secondly, with regard to the deterioration of our educational sector, especially with the morale of the students. In some cases, in secondary school, you find out students beating their teachers. What plan, what do you think you can do to solve these problems that are emanating in our society? Thank you very much, Mr. Thank you very much, Mr. Speaker. Mr. Nominee, you are allowed to answer the questions from Honorable Katina. Thank you. Thank you so much. Thank you, sir. As regard to the question raised, as regard to talent hunt in sports, it's not only the work of Commissioner of Education, to also see the work of Commissioner of Sports. In my CV, sir, I have been a sportsman since 1976. I have achieved more than 10 medals in hockey events, and I went to national camp in 1981.
So as a Commissioner of Education, if given the chance, what we used to do is to organize inter-house competitions in various secondary schools. Then inter-zonal competition in various zones. This will enable us to hunt the talent in sports. As regards to the derivation of discipline, it is the joint responsibility of parents and teachers. Parents have to double up to give their own contribution as regards to the discipline of their children. Then also teachers. If students are at home, the teachers, if students are at home, the parents are teachers. If students are in school, the teachers are the parents. So this shared responsibility will continue to be on and on to make our students more disciplined. Inshallah, we'll see our best to see what we can do in these two perspectives. Thank you so much. Thank you. Thank you, Mr. Nobili. I think having come to the end of this your training, I think we'll allow you to go, but before you go, you can just say thank you to the honorable members, just 2 minutes, so that we can allow you to go. Then we go for prayer. Again, thank you. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukan godiya ta ƙara tabbata da Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya kawo mu wannan rana a yau. Godiya ta musamman Mr. Speaker gare ka da Deputy Speaker da Principal Officer na wannan gida. Godiya ta musamman ga 'yan majalisar jihar Kaduna baki ɗaya da muka samu dama muka zo gabanku kuma aka tantance mu aka ce mu ɗan durƙusa haka mu yi godiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah saka da alheri. Thank you. You can go and go. Thank you, Mr. Nobili. Honorable colleagues, I think we can suspend the sitting to honorable members. Can we go to prayers? Honorable members, can we go to prayers? Leader, you can move the motion. Leader, you can move the motion at the time we are going to be convened to the House. Right, Honorable Speaker, sir, my distinguished colleagues, I stand to move that this House will be adjourned for prayers until 2 o'clock, 2 p.m. Any second? Honorable Malam Busama, second the motion.